kafin ya fice wata sabuwar ƙanƙarar ta bayyana. Kai ka ce dama sabuwar ƙanƙarar tana bayanta kawai jira take wannan ta ɓace ita ta zo. Daga waje ko 'yan kallo kawai ƙara suke ji ba san me yake faruwa ba. A ƙasa inda su Ahmad suke, Yarima na Jinani ne ya matso kusa da Ahmad ya tsaya domin su yi magana. Za ka iya mantawa da Kijinu har zuwa nan da wani lokaci, in ji Yarima na Jinanu. Ahmad ya kalle shi cikin tambaya. Yanayin yadda Yariman yake magana hankali kwance ya sa Ahmad tunanin baya tsoron halin da Yarima Umar zai shiga a cikin akwatin ƙanƙara. Ahmad yana ganin wataƙila Yarima Umar zai buƙaci agaji saboda kowa ya san girma da kuma ƙarfi da kuma muƙamin kwamanda a doron ƙasashe. Kada ka damu da Umaru, na Jinani ya ƙara maimaitawa. Fasahar Kijini tana da hatsari amma kuma tana da iyaka. Yana iya juyar da komai ya taɓa zuwa haske na